Wai kai baka da labarin gaskiya ya dawo? Gaskiya ya dawo. Yau alƙur'anin Allah ba da labari ya dawo. Mutumin nan shekaru ya tafiya. Ka san ya dawo ba, ya dawo da kai je ko kwa ka sarfe shi kai sa iyayensa. Zan ba ku da wani kuɗi. Kowa sai masa kayan sarfe. Shi nan dai cinta na dawo garin nan. Amma kuma babu wani nawa wanda muka haɗe shi. Dan da ya ci gaba da zama ne ni baska. Kai hakuri na ci ba ga yanda na dawo. Wai hakuri me? Ai hakurin nan kaga. Shekaran jiya na zo maka. Kace da ni. Na dawo ba sade ka. Kuma ba kamata ba. Da karɓar tincin nan ya za a samu sati. Yanzu ya kake so. Haka dama kuke ta fara da su haka da sai. Kasta. Ina son ka fara kamar harkar TV ne haka da nadi da dinga sirwa shi nake yi irin jikin na can musu ba yanzu ba tukunna saboda ban yi wanka kace ni mutum da zuwa ana cewa wani jiran ka gida to a can da yana nan kuma ka je ka je a je kana fita da nan ni ne ka cewa ne ba zan ci ba to ka jara kiran ka wai dama akwai irin wa'annan marasa kunya nake kariya baya ci abu yau shekara 12 har yanzu kasa ta kasa gyaruwa to yaushe kasa za ta gyaru in shugabanni ba su gyara mana kasa ba wane ne zai gyara mana kasa kaga abin da na duba gaskiya mu dai yankin nan namu na yi nazarin kuma na yi tambaya ma babu dilladin tinkiya sama da kai babu ba wanda ya san tinkiya kamar yadda mutum kaga tinkiya don Allah da zaka ga kudin ta kasan kudin ana miki magana ba kya ji ne labarin duniya kaga wata kyakkyawan zazzafin halitta irin wanda nake so da Allah wata alfarma nake nema a wajenka Ronaldo ya fi Messi ya kwallo in ka mutu na kuma ban yadda ba wancan bawa Allah da ya san cewa yanzu zai mutu da ba zai zauna yana musu labarin duniya yanzu wannan takardar ita ta baka da take sanar da kai sakon mutuwanka ke zo nan kawo nan kamar ya labarin duniya to kaga ga amsar tambayan alfarman da nake nema a wurinka na ga sauran sati biyu ka mutu so dan Allah idan ka je lahira ka isan min da samu gurin wata ba kai kawo ko ba za ka bayar a ta zan bayar ka ci aka bayar ba ga hina bayar ga hina bayar ga hi ba komai dai ga hina bayar labarin duniya daga kamfanin Waskafi Production ne suka dauki kamun wannan filin mai suna labarin duniya yana nan tafe. Na san farkon gamo ban san ƙarshensa ba, ƙaddarar zamana da ke ban san sanadin ta ba. Kaddarata, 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 kaddarata. So yawan kyautata washi ne ake fahimta na rasa me nake ji rai kamar so ke shirin ziyara kaddarata kaddarata al'amin na san farkon gamo ban san
ai so nake kawai in ganka in ji sakamako ya aka yi ni nan zaman jiran kai yau dunkuli ka fara miƙo min tukunna to akwai kikkiawar labari ai yarinyar nan ashe tana labari biyu tsakaninmu da kai ya fi dunkuli ai tunda na tsaya na sa yarinyar nan a honest corner honest corner suke cewa ko menene da ke gaya maka ashe ita dama tun tana da muradin ka sannan ashe tana matuƙar ga wata ita ma tana yi ai mugun inna lillahi kana burge ni wata yana wallahi ka duk wannan yakin da aka in aka ci nasara to ladan da ba ni ai kai ka fi karfin da abun ya tafi ai dole ka bar goran lafiya ai wasa farin girki wai kana nufin dama yarinyar tana ai dama tana tsonar ka ai shi ita dama tana tsoron ka tuje ta ce yanzu abin da nake so da kai ko ka je ka je wani yarinya nan ko kuma ka shirya mu je ni da wanda kake so sai mu shirya mu je kamar muna kafa zuwan farko a hada a bayani kaga ba dole kenan ka ji da kunnanka yasu kuma za mu sa yarinyar ta samu bafa da kanta ta faɗa ka san me zai wannan ba za a umarce ta sai ta baba maganan nan ba yadda za a yi da inda aka hau ta nan za a sauka kai ka je ka same ta kai za ka samu baba da ba kai na hannun daman baba ne to an gama kawai kana iya zai na san baba zai ce tana yi kai ka tabbata kuma dama ya yi yana tabbatarwa zai ce to bari zan bincike ta kaga shi ke nan ya yi da amma na tun da nake na daɗe ban ji abin da ya tsaya yanzu an tashi biki wanda irin dan shi da za a kawo mana suna wani dan asharalle hello nawa aka cire 300 wai ya zubillahi ni ban ga ta zama a gurin nan ba assalamu alaikum amma alaikum salam waska ya gida alhamdulillah ya gida an wani lafiya lafiya kalau me yake faruwa ne ai jiya na je gidan Yasir ne na ga yadda suke zaman da kewarsu yadda Allah ya hada da mace yar arziki suna cikin zaman lafiya a cikin farin ciki wannan abun ne nima na ce to gaskiya ya kamata duk yanda za a yi nima kokulla in ga za a yi na in yi auren nan saboda ina faɗa ma aure fa duniya ne shi yasa nima nake so in ga duk yanda za a yi a ce na ya samu nima na kokulla na yi auren nan nan da wata ɗayan Allah ya amince zan nan yar arziki in wuce wajen nan da wata ɗaya dai yanzu kai fatan Allah ya baka ta gari shine abin da yafi to fa kai ma kai magana ne iya abin da zan gaya ma kenan kai ma kai magana amma ka ga wance ya aure ka zo ka dinga kai ma za a yi kai aure ka roki Allah ko shine fa alkhairi gaskiya ne kai ma kai magana za mu koma mu ci gaba da roƙon Allah Allah hada mu ta garin to ka gani ba insha Allah amma dai na kai na wannan aniya kuma na dumara Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Afan yana da. Ya kuwa? Rana ispita ce ni. Baya nan. Kaddara ta, kaddara ta, wanda zo na ai shekara da shekaru kawo ya naga kai nan kaga wannan gidan mu muka gina shi ba tare da ka sani ba tunda har Allah ya sa abun nan da muka ce da ka zo ka kawo mana kuma duk ka baza a gari kowa ya sani abokanka duk sun sani mun tantauna da shi yayan nawa to nan gurin da mahaifinka ma'ana yayana kenan muka zo nan muka yi wannan gini muka gyara shi saboda mun bawa abin da kake nema muhimmanci daman baka san da shi ba mun yi ne domin tanadin auren naka to amma tunda har ka matsi yanzu zaka yi to ka ƙarasa shi mu kuma sai mu yi maka auren yanzu ni kuka bar ni da ƙarashin wannan wahalar samun kuɗi ai wannan gani nake yafi yau da goben da kuke guje min a auren ni gaskiya aikin gidan nan ba da kuɗi yadda kuka faro dan Allah ku ƙarasa shi auren nan kar a ɗauke shi shikenan kaga tun daga yanzu ka fara kawa tangardar auren ka ba zai yi ba kenan Allah zo mu tafi
ka san me faru? Wani baki irin dahi na gama ya zo na shi tagumi yake. Amma da na dan tausaya masa ne. Abin yana bani tsoro na al'amuran rayuwa. Ai sai a hankula. Tunda ka san yanzu kowa da kaddararsa. Wallahi tallahi na ga ni dai ba Allah ne na tausaya mai. Ni dai ne kaddarar rayuwarsa. farkon gamo ban san ƙarshen sa ba. Wanda ya turo ka almajiranta shi me yasa bai saya mu abincin ba sai da kai da ka zo nan gurin ka zo ka ci wani taimaka ni ban da abin da zan baka amma za ka tafi ka tafi ka tafi ba haka ake rayuwa ba ya kake wannan ɗabi'ar ba ka kore shi ba ya kake wannan rayuwar ni ma fa yaron ya zama abin tausayi ne ce fa ta kanin nan fa a to ai ba haka ake ba bukatar ka da ta kaka ba ruwanta da tasa kai zo shi za ka tausaya ni ba za ka tausaya min ba ka dan sai wani abu ai ba haka ake ba kai me ka kaddarar zamana da iye kai bacci ma kake yi lalle ni ka bar ni a cikin tashin hankali kai ka kwanta kana bacci lalle kam wai ke baka da labarin gaskiya ya dawo yau alƙur'anin Allah bayan da labari yau ya dawo mutumin nan shekaru ya tafiya ka san ya dawo da kai je ko kwa ka sarfe shi ne sa iyayensa kan ba ku da wani kuɗi kowa sai masa kayan sarfe shi nan dai cin na dawo garin amma kuma babu wani na wanda muka haɗu da shi. To, dan da ya ci gaba da zama ne, ni gaska. Kai haƙuri na cikin ka ga yanda na zago. Wai haƙuri me? Ai haƙurin nan kaga. Shekaran jiya na zo maka. Kace da ni. Na dawo ba sade ka. Kuma ba ka mata ba. Da karɓar tincen nan ka za a samu sati. Yanzu ya kake so. haka dama kuke ta fara da su haka gani sai kasta ina son ka fara kamar harkar TV ne haka da naji da dinga sirwa shi nake yi irin ido na can musu ba yanzu ba tukunna saboda ban yi wanka kake ni mutum da zuwa ana cewa wani jiran ka gida to a can yana nan kuma ka je ka je a can kana fita da nan ne ka cewa ne ba zan ci ba to ka ji ana kiran ka wai dama akwai irin wa'annan marasa kunya baya ci abu yau shekara 12 har da kasa ta kasa gyaruwa to yaushe kasa za ta gyaru in shugabanni ba su gyara mana kasa ba wane ne zai gyara mana kasa kaga abin da na duba gaskiya mu dai yankin nan namu na yi nazarin kuma na yi tambaya ma babu dilladin tinkiya sama da kai a babu ba wanda ya san tinkiya kamar yadda mutum kaga tinkiya don Allah da zaka ga kudin ta kasan kudin tashi la ilaha illallah Hadiza me haka mutum yana bacci saboda Allah ki zo ki tashe shi ka zo ka kwanta kana bacci ni ka bani cikin bacin rai Khadija ba laifi bane a nafsi mutum ya kwaci soyayyansa ko da makami ko da baki ko da dukiya barantana yadda kike san taleliya san kowa kin wanda ya rasa a ce ba zan aiwatar da wannan ba fiye da haka ma wallahi zan iya yi Khadija wannan ita ce kaddarar mu sai mu rungume ta hannu biyu ina ganin hakan sai ya fi dacewa yanzu dawowarka ita zan fi bawa muhimmanci so nake ka dawo yaya mu zauna mu yi magana domin gaskiya akwai maganganun da ya kamata mu yi abin da yake daidai mu yi abin da yake ba daidai ba mu yi ka gane idan ka zo muka zauna sai mu yi abin da ya kamata to shikenan yaya
ba matsala ba komai yaya in Allah ya da nagode. To shikenan yaya. Yawwa to yaya dan Allah dan minti ɗaya za mu dan yi magana, wani bako ne ya zo mini, za mu dan yi magana yanzu da Allah. Yawwa amma zan ƙara kiran ka insha Allah yaya kafin ka hau jirgi zan kira kan Allah yadda. Yawwa nagode yaya, nagode. Wa alaikum salam. Ya Hajji. Barka da zuwa. Ina gajiya. Lafiya kalau ya jama'a. Lafiya alhamdulillah. Ya fama da al'umma. Lafiya lau wallahi. Madalla. Wato Alhaji ni dai na san cewa bako ne a gare ka ko kuma ce a fuskar ka, amma ni kanne ne a gurina. Na ji al'umma suna bani bayanin cewa kai mai taimako ne, mai jin kan al'umma ne, uba ne ga al'umma ga waɗanda suka rasa zuwa marayu. Na'am. To shine ni ma nake ga ina ɗauke da wani matsaloli da suke damuna, wanda gaskiya ba ni da hanyar da zan gyara wannan matsalan ko biya bukatun su sai Allah, sai kuma irin ku da Allah ya wakilta ku wajen taimakon al'umma irin mu. Na'am. Iyalai wanda hannunmu bai cuɗi bayan mu ba. Na'am. To kuma sai Allah ya haɗa ni da wata baiwar Allah. Baiwar Allah nan tana so na tsakaninta da Allah, ni ma kuma ina son ta, muna son juna. Na'am. To iyayena sun yi ƙoƙari dai sun fara min ginin inda zan zauna. Ni aiki na buga ne. Sai da haka tunda muna son juna kuma suka bani damar duk yadda zan shiga in fito in ƙarasa ginin gida sannan su yi min aure, kuma sun fara ginin kammala ne ba su yi ba. To gaskiya buga ta bai kai ƙarfin da zan ƙarasa wannan aiki ba. Shi ne na ce bari in zo in nemi gudunmawar taimakonka kamar yadda Allah ya taimake ka. A taimaka mun abin da Allah ya hore, a bani gudunmawa wajen aikin nan, idan ya ɗan kammala sai a samu a yi auren nan. Sauran yau da gobe kuma Allah baya bacci, duk wanda Allah ya haɗa ka da shi ba zai hana ka abin da za ka ba shi ba. Insha Allah. Ai kai ka tsaya kana ta wasu maganganu ban san me ya faru ba. Ai kai da ba al'amari ka zo. Tashi ka zauna, zo ka samu guri ka zauna. Tashi ka zauna. Tashi zauna. Allah. Ga guri, tashi ka zauna. Mutanen haji godiya nake. Masha Allah. Bawan Allah, me kake so a yi maka? Ni dai Alhaji. Umarni ne baka umarni ka gaya. To ai Alhaji. Faɗi kawai ni na baka umarni. Faɗi din ko menene? Ko me zan yi masha Allah. Wato Alhaji ni aikin ne nake bukata in ga cewa an ƙarasa wannan ginin da suka ɗora min nauyi, saboda su ma su cika umarnin wannan aure, kawai ai a huce wannan guri. Shine kawai bukatar da an ƙarasa din, shikenan ita ce bukatar tawa. To shine damuwarka? An yi shi ma an rufa, kawai kofofi da fenti da daɓe da waye da sauransu da sauran decoration da dai wadda za a sa matar aure a ciki. Wannan shine matsalar? Shine kawai ya Hajji. Kaga zan ba da sadaki. Alhaji duk abin da ake yi a aure zan baka. Alhamdulillahi Alhaji. Sannan kuma na'am, duk abin da ginin ka zai ci. Ka zo ka kirawo wanda yake ma gini mai lissafi abin da za a bashi a bashi. Ka gane? Allah ya baka abin da kake. Banda abin ka mu aure sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Duk mutumin da izo mana da bukata in dai ta aure ce, to wallahi sai mun fitar da shi kunya. Gaskiya ne ya fi. Kuma shi aure da ka sani duk wanda yayi dalilansa ana abu bane. Ka gane? Na'am. Ita rayuwa da ka sani. Gaskiya. Mutumin da ka taimaka matakin farko musamman bangaren mu. Allah subhanahu wataala zai taimake ka. Wani ci gaba da muke da shi, mutane suna wani abun nan, duk irin wannan ci wallahi. To shikenan. Duk irin wannan ci, wannan ba wani abu. Nagode. Allah arziki. Allah tsaye ba zuriya. Nagode Alhaji. Ka Allah saka da alheri. Saboda haka mun da ya dalilin aure. In har auren nan yana nan bai mutu ba. Bawan Allah kana ji na? Insha Allah. To albarkacin Annabi sallallahu alaihi wasallama ana rubuta masa lada har bayan ransa. Kuma zuri'a da ka sani duk duniya babu wani abu da ya wuce ɗan adam daraja duk duniya. Gaskiya ne ya haɗu. Allah subhanahu wa Wannan ta'ala zahiri ne shi faɗa ya karrama ɗan adam. Exactly. Saboda haka babu wani abu, duk abin da na gaya maka ɗin nan babu ɗaya abin da ba zan yi maka ba. Ni dai ba abin da zan ci sai godiya. Allah ya ƙara. Ba wani abu, ba komai. Mu mun saba taimakon irin waɗannan mutanen. Duk mutumin da aka ce ya zo mana da sabga musamman irin ta aure, duk duniya babu abin da ya fi shi. Yawwa, to saboda haka ba wani abu. To shi ke na gode. Ba komai. Allah ya ƙara arziki. Allah ya bata zuriya. Allah ya bata zuriya a ɗayyaba. Allah ya sake. Allah ya ɗayyaba zuriya. Allah ya taimaka. Godiya nake. Allah ya ƙara arziki.
Dan Allah dan annabi ka taimaka. Yanzu nan zan kai in dawo kaji? Ai kaga zuwa mai nake siya ni ma ba kawai ɗebo shi ne. Ba ɗaya ruwa neman ruwa. Ya ne ruwa? Akwai ruwan nan kuwa? Babu. Kamar ya babu ina ganin ruwa ka ce min ba ruwa. Malam, ni fa bana sayo da talaka ruwa na. Duk wari ka zo ka ce kana buƙatar ruwa na. Ya ruwan nan ina ganin ruwan nan ka ce ba za ka sayar ba. Me naka a ciki? Dole ne na sayar. Malam, ya za ka zo da wani talaka da kai hammata duk wari ka zo ka ce wannan baka ruwa. Malam, ni bana sayo da talaka ruwa. Haba malam. Ai abun ba faɗa bane kuma ba nan bakar magana bane. Allah ya baka hakuri. To me naka a ciki? Allah ya baka. Ba zan sayar ba dan munafuka. Me ya zafi haka? To ina ruwanka? Gaskiya ne. An ce da akuya tara me ina ruwanka? Allah ya baka hakuri. To yikenan ibe ba mu tare dai. Alhajan Allah barka dai. Ka ga dan ƙara nan mana. Ina kuma zaka wuce? Ya ba yara ne suke kai don ni babba ba zai shiga min gida ba kamar. A wannan dalili ni kwarto ne an gama ne zaka ce ba zan shiga ma gida ba? Kai ka faɗa kanka magana ni ban ce maka kwarto ba yara da dai suke kai mu ruwa. Kai dai kai girma gaskiya da gaskiya. Alhaji ba za ka zo ka siya ba? Ba zan siya ba. Ka ji dan ba zan siya abun ka ba gaskiya. To shikenan. Allah ya raba ba da wahala. Afan har ya fita ne haka? Hello? Ya za ka yi ka fita baka bar mana abincin da za mu san ƙarshen sa ba ƙaddarar zama na da ke ƙaddarar zama na da ke ban san isa. Assalamu alaikum. Alamin ina gajiya. Alhamdulillah kana ina ne? Lamin jiya na nemi amma ya fuskara ya zo zai ma dai yayi muna abin da yake so. Ya kawo takarda amma ya guda biyu ya kawo mini. Akwai guda ɗaya mafi muhimmanci wacce nake so ta fi wa'annan guda biyun da gaskiya ya kawo min jiya. To amma ka gane ba zai yiwu a ce na karya masa gwiwa ba a matsayinsa na bako. Ka gane domin saboda kai ka fi sanuwa a kansa a cikin kamfanin an fi saninka. To saboda haka yanzu ya za a yi da Allah ga na samu wannan guda ɗaya saboda hankali na sai ya fi kwanciya da wannan gaskiya. Ni yanzu shi yasa nake so da Allah da Annabi in ma kana kusa ka zo yanzu da Allah gidana yanzu ina son ganin ka. Ya salam ya salam ya salam. Kano to kaga yanzu yanda za a yi kana ji na da Allah kamfanin nan nake so ka ji duk yadda za a yi duk masifa duk bala'i so nake ka ɗauko takardar nan duk inda take ina gida ka kawo min ita. To kuɗi ba matsala ta bane. Duk yadda za a yi a kawo mini ko nawa ne zan baka bani da matsala da kuɗi. Ni ka san wane ne ni. Yawwa. To so da haka kai a matsayinka na wanda za ka ɗauko mini mafi abin da nake so. Ka gane? Shi yasa nake so duk yadda za a yi saboda ni yanzu gaskiya na fi son kai mini aikin nan saboda ni zuciyata ta fi karkata a kanka. Yawwa saboda haka da Allah a duk yadda za a yi a samu min ita da Allah ina gida ina sauraron ka. Sai na ji ka dan Allah karka abin nan na fasan ka da Allah kai maza. Godiya nake yi ina sauraron ka sai na ji ka. Haba banda Alhaji yaya ma wani irin mutum ne ya za a yi ka ɗauko ni wai a fan ka ɗau manaja ka bashi waye ma a fan waye sama wani a fan ka ɗauki wai manaja ka ɗauka ka bashi a inda ina raye wallahi Allah wannan yaron ya bar manaja kenan tasa ta ƙare wallahi in Allah ya yarda hauka ake yi ga na cikin gida suna zaune ba ɗauki manaja an bani ba ka duba girma irin na manaja sai a kaza ɗaukar wani a cikin gida sai dai a ɗauki bare waye a fan waye san yi ma haka ake yi. Beautiful. Allah ba. Qur'an. Ka gane ka fa saba ga yamin haka ba. A'a, ta fi Zainab. Ka tabbata? Baro ka gani. Kira mana ita. Kaddara ta. Daga wannan rubuta ka mana kwanaki ne ba mu ji da daɗi ba gaskiya. Alamin. Wannan in ka gani. Kai kanka za ka san cewa na yi zafi. Allah ya sa ba za mu tafi mu gani. To ai ga na kofar gida. To shi ke. To ina jira. Tana fitowa?
tana yi da amma dai ta fita sosai. Kyakkyawa ce. Kyakkyawa ce. San kowa. Ba kaman gun wanda yarinyar ba amma dai. Ina. Ka tabbata honorable. Haba. Kar fa kamar zaben tumun da honorable. Kaddara ta. Wanda salam. Lafiya. Lafiya. Wallahi alhamdulillah. Honorable na kai da magana da ba. Hajiya Khadija. Kaga na ganta. Wannan shine al'amin, amini na kenan. Wato Khadija gaskiya abin da zan gaya miki kakar ki yanke saka tunda dai Allah ya haɗa ki da honorable mai gidana. Domin ni babu abin da zan ce miki sai zai miki munna. A duniya dai kin sami da idan ki nemi lahira wallahi. Gaskiya Allah kenan. Mun biyo ta nan kusa da layin ku ne na ce ya kamata gatar miki da shi kafin aure. Kuma ga wannan rabin na gidan nasu ma local area ne ko ya kamata a ce gidan nan a dan gyara saboda na ga gaba ɗaya gurin ni abin da ya kan kama noman ne ko noman ne za a canza wannan gidan. Kaddara ta. To ke kin je amma fa mun gama ki ma fa zan zo in same ki fa ko fa saboda honorable a dai shiru ko? Ba matsala. Masha Allah, Ubangiji Allah. Insha Allah. Nan kwararo za a fitar muku da area mai kyau. Shabi na ga lokal ne gaba ki da soro ya yi wa gaba. Daga zuwa na ma ga wani rabin cin da aka dan yi mu abubuwa mu gaba ki da. Bari mu koma ko a gurguje. Yawwa, gani wa. Farkon gamo ban san ƙarshen sa ba. Ni na janyo wa kaina wannan shimfiɗaɗɗiyar ƙaddarar da Allah ya ɗora mun. Amma na san matakin da zan ɗauka. Allah ka bani ikon ɗauke wannan ƙaddara. Ƙaddara ta. Ƙaddara ta. Ƙaddara ta. Na ganka da ka wani abu shi ka ba ci ba talati ko ka wani shiru ka wani wannan. Kai dai bari. Gaba ɗaya yayana ne ɓata min rai wallahi tallahi. Aha, an zo gurin me yana ka yace? Ka san magana ne ta raba gado ta cin kwanaki da nake gaya ma za a raba mana gado? To shine gaba ɗaya fa ban da ko bitika. Wai na je gurin sa na ce ma a raba gadon nan a bai kowa nasa. Wai ya zo wai ba za a raba ba sai ya kama da gaya magana. Ni ne ta so ma kawai na ba shi gadon nan. Ba ne. Wai magana wannan gadon nan? To magana ta gaskiya karka yadda. Wallahi karka yadda in ni ne ma ba zan yadda ba. Karka yadda kana fama kullum da baƙaƙen ka ce wani ɗan gareji kamata ka je ka ce kai wallahi tallahi baka yadda ba a baka kayan gadon nan naka shine abin da ya ci a ce zan ga maki. To yanzu abokina ba ni shawara me kake ganin za a yi? Ai ko ka je ka ce kai wallahi tallahi baka yadda ba a baka wannan rabon gadon karka. To shikenan ba kuma in Allah da zan yi kokari in ga an raba gadon nan. Ai tun wani ma da ka je ka tayi tun kafin su cinye kuwa ka gani tun kafin su cinye wannan rabon ai ni ne ma wallahi rigima zan tayar. Alƙur'an an raba gadon nan ko dan lifan ne zan siya mana mu ranka zaka. Kai ka zo na da yunwa. Idan kullun ga ka abu shayi. Wallahi gwara maka tayi ka je ka ce kai baka yadda ba. Wallahi. Ba a raba. To shikenan ni zan shiga ko an gama dumami. To ba damuwa. Mu ma kyale ma inda gama anan tunda mu ma damuwa ce. Rana ta fara bugawa kuma aiki a ce rana ba dan ma dai Allah ya sa ita ce ta rage karama ba da an riga an gama gonan na kin kuma wannan ita ce ta riga kaga ina gama ni ma ai kwanakin nan sai an fita yadda kowa yake fita dama aikin nan shi haka yake in dai aka ce lokaci ya yi kuma aka fara ina haka wannan Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Barka dai. Yau barka da zuwa. Da Allah tambaya nake yi. To Allah ya sa na sani. Ka san ni bako ne a garin. Na ga bakuwar fuskar. To kuma yau kwana biyu kenan ina neman wani ana ce masa dan tala. Dan tala? Ma an fa sanin sa da Abdu. To kai din wane ne kai? To ni na gwasa na zo ne daga can ne nan. Daga birni? To gaskiya ban san wani dan tala ba. Amma ka ga nan? Nan shi garin ya fiwa idan ka dike kai haka kai kwana kana shiga zaka ga garin babban kai tambaya mai bi zaka samu wanda kake nema amma ni nan gaskiya ban san wani dan tala wani abto ba ya hakuri kawai ka dan kara gaba kenan yawwa masha Allah
kawai daga ganin ka ban san kai daga ina kake ba ko ma ma'aikaci ne ga zubin ma'aikaci wai kai ka zo daga birni ka ce min wani gwaska kai da jin suna tun a duniya ni ban taba jin kai ka ce sunan wasu manyan shaidanu kai yadda aka yi ba lafiya ba bari in yi maza in zagaye in je in samu amini na gama lafiya kenan kai sai aikin nan ma na tashi. Na san farkon gamo ban san ƙarshensa ba. Na same ta, alhamdulillah. Al'amin.